da kaji dum dum ka san sauti ne da kanta. Da sauraron sauti DJ Hadi. Iya sallama da farko na yi zan so ku amsa. Tambarin ku ne na yi nesa ban so ku nausa. Inda za ku tsara ku dinga lura da kusa. Ku da malamai kullum kira namu ne a gyaran tarbiya. Kallabi tsakanin rawuna na kira.
ci gaba da sauraron sauti. Idan magana ke na zafafan sauti wannan sai DJ Fadi. Da kaji dum dum kasan sauti ne da kanta.